i'ana, kalmar tana wajabta samun taimakon Allah. Wali hada sanna annabi, saboda haka sai annabi ya sa ta kalmar la haula ta zama sunna a kiran sallah. Idan ladan ya ce hayya ala salati fa yaqulu mujib, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Idan ladan ya ce hayya ala salati, ka ce la haula wala quwwata illa billah, ko ka ce hayya ala salati, ɗayan biyu ne, kowane ya inganta. Ko dai ka maimaita irin abin da ladan ya faɗa, ko kuma idan an zo hayya ala salati sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Idan ya ce hayya ala falahi sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Me kake nunawa? Ladan yana cewa ku taho ga sallah, sai ka ce ai dabaran mutum da karfinsa ba zai iya masa ba, sai da taimakon Allah. Ai haka ne, baka ganin gidan mutum yana jikin masallaci sai a sallar jam'i babu shi, ya fi kowa jin kiran sallah amma ba zai iya fita ya zo ba, sai da ikon Allah. Za ka ga wani gidansa ya kai kilomita guda tsakanin shi da masallaci, amma zai taho a yi sallah, shi ko wannan makwabcin masallaci ne rana take farkar da shi. Ashe kaga ba dabaran mutum bane. So cewar da kake la haula wala quwwata illa billah, kana tabbatar da tauhidi ne, kana tabbatar da dabaran mutum da ƙarfinsa ba za su iya samu masa wani alkhairi ba, sai da taimakon Allah subhanahu wataala. Idan mutum ya rike wannan, Ibn Taymiyyah ya ce yujibul i'anata, wannan zikiri yana wajabta samun taimakon Allah. Idan har ka rike la haula wala quwwata illa billah, to babu abin da zaka nema wurin Allah idan alkhairi ne wanda Allah bai baka ba. Sai ya bada misali da labarin da ya taho a suratul kahfi aya ta 39, tsakanin mutane biyu, ɗaya mumini ne, ɗayan kuma wato yana da raunin imani. Yana cewa ƙarfinsa, dabararsa ita ce ta sa gonansa ta yi kyau. Sai ɗayan ya ce masa ba haka ba ne, ba iya nomanka ba ne, ba saboda ka samu taki mai kyau ka zuba ba ne, ba wai don kana fadama mai kyau ba ne, ba kuma don an samu ma'aikata waɗanda suka kula da aikinsu ba ne, taimakon Allah ne. Sai ce masa walaula izdakhalta jannataka, me ya hana lokacin da zaka shiga wannan gonar? Ƙulta, sai ka ce ma sha Allahu la quwwata illa billah. Me ya hana ka faɗi wannan kalma? Duk sa'ilin da kaga wani abu ya faranta maka rai, kamar misali dukiya ce, kaga dukiyarka lokacin da ka gani ranka yi maka daɗi, me zaka ce? Ma sha Allahu la quwwata illa billah. Ce wannan hukuncin Allah ne, shine ma sha Allah. In ka ce la quwwata, ba ƙarfi na bane, kaga kenan ba ƙarfinka bane ya samar maka dukiya, hukuncin Allah ne. Allah ne ya kaddara zaka samu dan ya jarraba ka. To duk sa'ilin da mutum ya faɗi wannan kalma, dukiyar daɗa albarka take, inji Ibn Taymiyyah. Allah ya masa rahma. Don haka yasa wannan yana ƙarƙashin babi na at-tawakkul. Kalma ta la haula wala quwwata illa billah tana ƙarƙashin babi na tawakkali ga Allah tabaraka wa ta'ala, wanda duk yana tabbatar ma babu mai iya kawo alkhairi ga ɗan adam sai Allah, babu mai iya kawar da sharri ga ɗan adam sai Allah. Magana tana da tsawo kuma tana da saura, amma wanda muka gabatar muna fatan insha Allah ya wadatar. Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuskure, ya tabbatar mana da ladan abin da muka dace da faɗansa daidai.